Magana ba girman Allah ka sake ni da Allah. Fi mu nerori ba za a fi mu kiɗa ba kuma a fi mu taka rawa ba za a fi mu gida ba kuma a fi mu motoci ba baza a fi mu ba a fi mu ba kai ba za ka fi ni ba komai kudinka ba za ka kai ni ba ni na yi gaba shi yasa ake kira na da shugaba arewa jagaban kudi a gida a ciki a van rakata talaka taliban Kaduna Kano Abuja da Lagos mu ne masu kashe su da naira ni fa na raina dola shi yasa na shirya gala a ni da kudi na a bani na wala da mata da dula